fara-fara a farfar kai ma kiji so kai mana tsani ayi to aure ka da fushi to shi dan da addalai dishi wannan ya kauda ligi kauna ba maruwa ligi ga wasa nan ya zo ligi kauna taki da haiba jigi kan kai ne ma na zo haka ciki kauna ce ta ka duka dari kan kai na yi gammo ligi wasa ya fara nai da marar jure duka wata tafiyar sai an tura azara neman mai hibuka galgala ga tsanai nema bandala a saya nai nema ta can kuma romo dan ligidi na samu to ba ni da nasa kunne ne ya motsa garin baɗi suna busa ta saya mini masa baki bai ke motsa ba nema Kada da ya kushi fa'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Muna yi muku maraba kuma muna muku albishir kamar da yadda kuka saurari wannan waka ta fitaccen kasaitsen wato mawaƙin zamanin nan. Wato mawaƙin zamani a harshen Hausa wato shahararriyar sele wato wanda ake man laƙabi da Kawu Ɗan Sarki wato mawaƙin zamani kuma fitacce a wannan wato zamani wadda ake yayin waƙoƙinsa wato karkara da birane. Kawu Ɗan Sarki ya kasance ɗaya daga cikin wato jerin mawaƙan da suka yi tashe musamman a wannan shekara ta ƙarshen 2021 zuwa 2022. Kawu Ɗan Sarki ya samu karbuwa a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood ta yadda waƙoƙinsa suke shiga karkara da birane inda ake ta yayin waƙoƙin wannan wato ƙasaitattun wato mawaƙi mai suna Kawu Ɗan Sarki, inda za ga maza da mata gami da manya da yara na ta wato tururuwar wato sauraron waƙar wannan mawaƙi ta Kawu Ɗan Sarki wato tauraron wannan zamani. Kaɗan kuka saurara daga cikin wasu daɗaɗɗen waƙoƙin da wannan mawaƙi kan saki wato a lokaci zuwa lokaci. Kawu Ɗan Sarki da ya kasance fitaccen mawaƙi kuma ƙasashe kuma wato mawaƙin harshe na Hausa. Mawaƙin da har a yanzu ba a samu wanda yake tashe a daidai wannan lokaci kamarsa ba musamman idan